Salih Kelebek, Neziha Çelik, Kezban Taşaltı. Vekaletimi verdim. Ben de aldım, kabul ettim. Allah razı olsun. Baba. İlahi Allahu Ekber. İnşallah seyredeyim de. Yok şimdi ihtimalle girdim. Yasin Toprak, Yasin Toprak, Serap Toprak. Abi o videoları bana da atarsın. Hai, bari shiga bidiyon nan. Kashe mu. Okay. Wallahi ka san kira. Wai, wai wannan da wannan shi burge ta samiya. In si ya zo bari nuna muku bambancin su da so nake mu biyu nan mu guda 10. Na danna wa na fara. Tun ɗazin ba. An kira sunan baba ma baya nan. An kira sunan Habu Kaje da shi ba bai zo ba. Dubi irin taimakon da Laraba suke Ni ga nan na zo. Mun yi guda 4 kenan yanzu mun yi biyu. Mun yi taro ta daga Allah. Wallahi ko za a rarraba nama a fita da su sannan kuma a sake kawo wasu. Biyo mu domin samun ƙarin bayani. Mun gode. Gaskiya akwai mu da yawa wallahi kuwa. Mun gode. Hada su kali da Ali.
buga kai ya lalace don Allah ku taimaka mana ina ci duke shi ne duke lokaci in ci gaba ko don Allah ku ce don Allah ku ya yake ga kai magana kai da Allah ku ce a ta staka malam shi kada Allah buga na wani malo can ga gidan shi to kada ku ce mana barikan ne sun shigo business baruka malam kai wancan karin dan Allah ku ce ne da zuga kwana haka ce malam haka ce hadiya ki ba malam Allah hada su hada tun ka mai yanka shi an kwana ba shi gari da yamma ce ka na fara kai ga abu na ko jama'a ci gaba da bin mu a cikin shirinmu mai suna tallafin larabawa ga munan dai har yanzu aiki muke yi ba ka kautawa tun daga lokacin sallar iji har yanzu aiki muke yi kuma ba mu san ina ne za mu tsaya ba ga dabbobi nan sai yanka muke yi yanzu da haka tun ma ba a kai ko ina ba mun yanka saniya ta kai 500 muna cikin aiki ga wani nan ga wasu nan da ransu ba amma kawo ba tukuna ba mu san abin da Allah zai yi ba ci gaba da bibiyan mu a shirin namu mai suna tallafin larabawa tarkaniya ranar da kama hura igiya baka samu baka kai yara wallahi da ka hura igiya baka samu baka ce akwai aiki ne. To jama'a ku duba fa ku gani nan fa masu rai ne kawai banda waɗanda ma aka yayyanka an yanka saniya ta fi 500 ga wasu nan waɗannan ai sun fi 1000 duba ku gani jama'a wannan kaɗan kenan daga cikin shirin namu mai suna tallafin larabawa ku ci gaba da bibiyar mu za mu ci gaba da kawo muku ingantaccen labari mun gode a huta lafiya na fara to jama'a har yau da gar ku gaji da ni na kudin nan ne da Bilyaminu location sai ja